so mijinki dan Allah ki yi kokari ki rike aurenki kar ya lalace. Kuma ni tausayin da nake wa iyayena mata, duk matar da ta kuskure ta kashe aurenta a wannan zamanin, wallahi galiban in dai ba zaluntar ta mijin nan yake yi ba, to sai ta yi da na sani. Saboda mazan wahala suke yi. Yanzu ba ma maganar zawarawa fa, zawarawa ba zawara wacce ta yi aure ta taɓa yin aure, ku tambaye su za su gaya muku wahalar da suke sha. Ba mazajen aure. Kin je kina keke kadai an sako ki an dawo, ki zo ki ga wani mai mata uku yana ta miki yanga, ya tsufa yayi sa'an ubanki. Duk wannan wallahi ya kamata ki wannan tunanin. Ki zo ki bar aurenki, mijinki ya je ya auro wata yarinya ta yi ta gana wa 'ya'yanki azaba, ki ga 'ya'yanki sun zama almajirai a gidan mijinki. Duk bazawara da ta tafi ta bar 'ya'yanta a gidan mijinta, galiban abin da take tarawa kenan. Shi namiji ba ruwansa ya tafi kasuwa, ba ruwansa ya tafi ofis, da haka sai a bar yaranki da yunwa, a ƙi ba su abinci, a ƙi a yi musu wanka, a ƙi a sa su tafi makaranta. Wallahi ana gaya mana akwai matar da wallahi ba ta cewa 'ya'yan kishiyarta tashi ku tafi makaranta, ta ce ku rabu da su, in kun ga dama ku je, in kun ga dama kar ku je, banzaye, ina ruwana da ku, ni ma nawa nake kulawa da su. Wannan shine abin da yake faruwa. Ki kashe aurenki, ki tattara ki gaba, kin zubar da 'ya'yan a wani gida, kuma ki je in kin ma samu auren wani ya aure ki, kuma ki je ki daɗa tara wasu 'ya'yan a wani gida, 'ya'yanki sun baje sun lalace. To wannan ɗaya ne daga cikin taskun kashe aure. Sannan kuma mijin da zaki aura na biyu, kika san ya yake?